Jaruman nan da kuka fi sani da Salma kwana chassa'in, wadda kuka fi sani da Princess Mufida, mawaƙiya kuma jaruma a cikin masana'antar Kannywood. Kamar da kuke gani cikin wannan faifan bidiyon, al'amarin ya ji hankalin mutane matuƙa da gaske yadda sai ganta kwance a gadon asibiti. Sai masu da masu mu barkanmu da shigo a cikin wannan sabo ta sha tamu mai albarka a YouTube channel. Sai dai muna roƙon wannan shine karan ku na farko na kallon shirye-shiryenmu daga Kannywood, ku yi kokari ku danna subscribing da alamar kararrawa. Hakan ne zai ba ku dama kasancewa tare da mu da kuma sanin abubuwan da ba ku sani ba kai tsaye daga cikin masana'antar, wanda muke nitsa mai bincike domin gano muku wasu abubuwa da kuma fahimtar da waɗanda suka fahimci wani abu ba daidai ba don su fahimci abin yanda yake. Jaruma Salma kwana chassa'in, kamar yadda kuke gani, an hango ta kwance a gadon asibiti ne magashiyan, wanda mutane da dama suka ta yadawa a shafukan sada zumunta. Jarumar na kwance gadon asibiti rai a hannun Allah. Wani al'amarin ya ja hankalin mutane matuƙa da gaske, sakamakon cewa suna ganin cewar wannan faifan bidiyon da ya fara yawo a shafukan sada zumunta sakamakon rashin lafiyar da aka hange ta kai tsaye. Wani al'amarin mun yi bincike matuƙa domin gano muku gaskiyar wannan al'amari, shin me yake faruwa ne, domin kun san duk mutumin da aka ce jarumi ne cikin masana'anta ta fina-finai, to lallai ka iya ganin komai wanda zaka iya tunanin cewar hakan gaske ne, amma kuma abin ya zama ba gaske bane ba. To wannan muka nitsa bincike domin gano muku cewa shin gaske ne ba ta da lafiyar, ko kuma a'a lafiyar ta kalau kawai suna gudanar da aikin shirin fina-finai ne. Muka gano cewa wannan al'amari dai shirin fim ne, ba fa gaskiya bane ba. To ku ci gaba da bibiyan mu a tashar nan tamu. Da Allah ku danna subscribing da alamar karrawa, hakan ne zai ba ku damar sanin gaskiya abubuwan da ke faruwa kai tsaye daga masana'antar. Muna godiya da kuke kasancewa tare da mu a kowane lokaci.